dan garga mazan yaki su kuwa abin doki yan Sokoto sai miki kawar su da mamaki dan gaske wajen aiki shawarar da buci gwamna Idris Sadauki na dan cadu ta kuna ga sakon da gabarinsa Bello guren ya jini hanta wakar ga minista na ayyuka ya irin kuma nauyinta ga gwamna da rabin gwamna turmi bin Sokoto aljanna turmi bin da zan masoya na turmi biyu dodar na turmi ga Ahmadu ya zauna turmi biyu na mu matashi na turmi kowa ya amfana turmi me Sokoto mushaki turmi bin halin daki turmi ga ba wasu mamaki turmi kowa da yawan maki turmi kwana da shirin aiki turmi da wallan kamiki turmi gona da ratar taki turmi ga tele kure danki turmi ba su faɗi da cikawa Ahmadu mai da kudin darewa Ahmadu ga dan alkurewa Ahmadu wanda ya fi su kulawa Ahmadu gwamnan Sokoto baiwa Ahmadu gagar masu tarawa Ahmadu wanda ya fi su kwarewa Ahmadu rumfar Sokoto kenan Ahmadu mai kwana da shirin nan Ahmadu dan halin nan mai yi dan Allah nan mai da fada da cikan nan wanda ke maganan nan mai turmi biyu kenan matashin gwamna wanda duniya ta nuna Ahmad dan Ali yan Sokoto ɗaukin murna karban ya gwamna yan Sokoto na amfana turmi biyu gwamna dodar magana ta zauna birni har kauye sun ce Ahmad kai daina masu ja'in jama duk mun watsa shirin sun daina da itacen kirya kaɗar ma itacen kurna Allah rika ma dai Ahmad ne dai mai magana daidai yan Sokoto dodar dai ga gwamna mai matasa ɗaya mai tanadin jiharsa biyu waye kamar irinsa uku duba ga nahiyarsa hudu wama da ayyukansa biyar wallahi ya ci gasa shida ko yanzu mun ci wasa bakwai lale da gwamnatinsa takwas casa a samu dusa tara da Allahu ya tsare gwamna Ahmad turmi biyu ne turmi biyu ne me waga rarara ne da filisko ne Sokoto wane kai wane karya ne na Ahmadu dodon kura ne dan baiwa ne mai ja'in jawawa ne kowane ne gwamnan Sokoto jirgi ne hannu biyu ne sun binne mumunto ne kar ta san kar ne lissafin yayi daidai ne nawa hawa biyu ne sakon barinta ne Bello buren ya jini hanta ne kudin shaida ne mai daukar nauyin wakar ne minista na ayyuka kutuna mutumin gwamna ne jirgi ikon Allah haske dangin sola yanka barin tela amara da sakiula yar harkalla wuri farfela na gode yaro ne buka ba dan botowa dangi ne haure ba dan harshe ba dillin safi ne gwiwa ba dan farce ba gwamna Ahmad ne hero ba dan gori ba yan Sokoto na gwamna Ahmad ba dai aiki ba dan halima zan fama mu ba maula zami ba mun zo da sako ba koko ba wai ruba ba turmi biyu za ka yi ba canji ba ni na faɗi ba yan Sokoto ke wannan magana ba yan bora ba kura tashin rani dale yan rudani wayo ni gabe ne ga birni mai kifi ke karni dan nauyi sauke ni bai zo dan wasa ba ba daɗin zance ba ba dan gode shi ba mai jamai bai zo ba shi din dai ba su ba wanda Sokoto ke duba ba girman riga ba ba lankwashe hula ba ga hadari sama mai zubo ruwa zane mai fudda zabuwa yan Sokoto na nishaduwa Ahmad ya zo da karuwa dan mora ko kuma ruwa dan alikafin bagaruwa kada do dan kanar ruwa kyawun gula da koguwa sai Ahmad alikainuwa ya rayu saman sakar ruwa daraja ta gari da ganuwa daidai fannin musaltuwa turmi biyu babu turrawa sai mun isko kuran zuwa zai rike
Aminu Duku an gode Allahu ka bani iko mun gode biyo lungu da sabo an gode ka Aminu Duku mun gode shawa wasu tabbata gwamna Ahmad sai godiya Aminu Duku kun sha ku kai da gwamna mu kan sai dariya Aminu Duku thank you Aminu Duku an gode malam Aminu Duku mun gode ko ta Aminu Duku an gode zaki da mai ko mun gode Aminu na gwamna na sarki yamma dama dai dama in zo ka ce ma wa maka mun sara ma mai so ko ta yamma in mata sun kyale ma wa zai tanka ma Allah ya yarje ma ga gugar garbe na mai so ko ta kenan babban jigon nan mai idan Allah nan ga jagora nan in ka zo ba sa nan shi yar so ko ta kenan ga baban gwamna nan mai alkhairi sarki yamma mai kyauta tari sarki yamma babban suri sarki yamma wane wari sarki yamma kwance dauri sarki yamma ne farkon fari sarki yamma mai tasiri sarki yamma sanatan yamma yan sauko ta garin farmu wa mako marashin kyama kwana da yawa kakanmu babanin sun kyale ma nema amiru mai samu wa mako ɗan sabawa kullum da kake ceton mu babanin na kokawa na zuwa darajar mai gemu wa mako sai godewa muna yana tausan mu babanin sakon barista bella faranya mutum mai zabta bintin kawo kai ne kota ka hausa ka cancanta bintin kawo ajibin minista na yi kanmu da ya cancanta bintin kawo ka tayar mota in dai kasa an gigita bintin kawo to dan Allah ku tattafa wa minista kwarai ku tattafa wa minista kwarai wani mai kai wa gida karuwa a tattafa wa minista kwarai na gwamna kai ka zamo garkuwa a tattafa wa minista kwarai ga mu yan Sokoto ba damuwa a tattafa wa minista kwarai ministan aiki tsanin hawa a tattafa wa minista kwarai ga waka ta fita karayi rawa a tattafa wa minista kwarai inji minista kwarai yano damuwa a tattafa wa minista wanda ya tattara mana injin ruwa a tattafa wa minista kwarai noma na babu dubun karuwa a tattafa wa minista kwarai nawa muku ba ku tashin mai ruwa a tattafa wa minista kai da na sarki yamma na amada mun sarawa minista mun yahewa su duka sun kyalewa kyalli makamar garma Allah ya yarjewa ka biya kudin wakar ma har da dayan amshin ma har na kiɗan an da zuma